mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'ar Cote d'Ivoire musamman yan Abidjan. Sunana Adam Kasani. To alƙawari fa ya cika. Dan yanzu haka ina cikin Abidjan. Kuma gobe ne kada ku manta. Gobe za a fara murnar sallah tare da ku da ni da jama'ata. Ga promoter dinmu wanda yake ya kawo mu sunan shi Yakubu. Ka faɗa musu domin su gane da kyau cewa muna nan fa. Bonjour, bonsoir les frères. Je vous salue. Voici la preuve. L'artiste Adam Ezongo est ici. Donc demain, Inch'Allah, on sera à la mairie d'Abobo avec lui. Sanya Ahmed aussi sera là, Inch'Allah. Salut. Ne vous faites pas raconter. Kar ka bari a baka labari, ke ma kar ki bari yara da manya. Duka ku zo, Adam Zango na cikin Abidjan. Ok, c'est vous.